arewa gara mu farka daga bacci arewa arewa gara mu farka daga bacci arewa barkamu da zuwa cikin shirin sabon shirin namu inda muke duba matsalolin da ke addaban arewa inda muke a yanzu muke duba matsalan ilimi a shirin da ya gabaci wannan mun tattauna akan matsaloli da dama inda muka danganta cewa ba wai neman ilimin bane kawai da zuwa makarantu da ake yi akwai waɗansu muggan ɗabi'u da ake ɗauka a makarantu wajen neman ilimin wato kamar maganan ɗabi'an nan ta shaye-shaye shi ne muka ce za mu tattauna a kai me ke haifarwa kuma ta ina za a magance wannan matsala lalle idan ka tsaya ka kalla wannan al'amari ne wanda ya zama ruwan dare a manyan makarantu na Najeriya za ka ga ɗalibi wani lokaci cewa ɗalibin zai ce maka in dai bai sha wannan abin ka sha shi ba karatun ma ba zai shiga kwakwalwar shi ba kaga ko an samu matsala to kaga kam wannan kuma wajen neman ilimin ne ya dauki wannan abu waɗannan abubuwan gaskiya ne to kaga an samu matsala ba kuwa baya ga wannan sai na ga me ke haddasa wannan malam to an ce dai ita dai tarbiyya tun daga gida take farawa a wasu lokutan zaka ga abin yana farawa tun daga makarantar secondary yawwa gaskiya ne tunda ai yaro zai saka kaya ya tafi makaranta iyayensa ya bar hannun iyayensa ka gane sannan in an taso daga makaranta kuma ya bar hannun malamai iyayensa suna sare za su ganshi dan wannan lokacin ya bar hannun makaranta bai tafi gurin iyayensa ba dama kuma suna tare da abokansa masu ɓataccen zuciya sai su je su fara harkar shaye-shaye sannan akwai kuma yanke ƙauna da ɗalibi yake yi ai yanzu ba ma aiki ake samu ba an yi karatu me mutum zai tsaya ya ɓata lokacinsa na fito gida ban ci abinci ba kaza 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 to daga wannan lokacin zai yaro tunanin zai fara canjawa sai ga ba abin da kawai ya kamata ai na ga dawar nan suna ta abin nan dinsu iyayensa ba sun yi rasa yadda za su yi da shi shi ma to sai ya fara shiga wannan kaga an fake da neman ilimi an kuma shiga cikin wani wato ba ga waɗannan kuma akwai wani abu da waɗansu har yanzu mutane suke ganin shi kan ba matsala bace wato idan kana zama da mai shaye-shaye da halin da ake ciki dole kawai wata ran zai rinjaye ka idan baka iya dilmi da shi ya bari ba sosai za ka ga cewa ban ɗanɗana in ji menene ake ji a wannan a wani abu menene ake ji sakamakon sai ka tadda mutum ya ɗore in dai za a bada shawara shine duk wanda yake shaye-shaye ka gane in ka ja kunnen shi ka ga bai daina ba musamman a manyan makarantu da kake gani ka kaurace mai saboda mai yau da gobe sai ya tusa ka cikin wannan ɗabi'an tasa kuma in ya tusa ka cikin wannan ɗabi'an naka daga lokacin zaka tadda karatun ka ma ya lalace ko ka samu karatun nan da kake bukata ka samu karatun nan zai wahala ya maka albarka sakamakon ka gurɓata shi da mummunan tarbiyya wanda baka samo shi daga gidanku ba sannan na daga cikin abubuwan da suke kawo shaye-shaye a makaranta yi wa yaro mugun duka sai malaman da su kawai aikin su sai duka ne daga tsara ma na gaya maka akwai zalim ka gani yanzu musamman yanzu a zamanin da a boarding school ai kaga an jura wannan wahalhalin amma yanzu ba zai yiwu ba zai yiwu ni na sani akwai dan ungwanmu akwai dan ungwanmu da wallahi tallahi ya taba zare a dayabu malaminsa da kyar malamin ya sha saboda irin wannan dukan idan yaro ya makara shine dama discipline dama in yazo sai ka ce rigarka wallahi sai ya ga jini a bayanka to irin wannan yana jefa yaro saboda idan yaro wato mafi abin da yake ma fara jefa duka yaro ya kangare to shine zai dena jin tsoron kowa to daga wannan lokacin duk abin da ya sha kuma kaga zuciyarsa za ta ci gaba da bushewa to kaga a makaranta idan yaro ya tsinci kansa irin wannan yanayin shine in an samu jurarre ma yake daukar abin ya tafi da shi jami'a in an samu wanda ya je jami'a masu yi a jami'a ko aksarin masu shaye-shaye a jami'a in ka bibiye su za ka ba daga secondary suka fara ba mafi aksari dan duk wanda ya lalace a secondary to sai wahala ya kai ga shiga jami'a gaskiya ne sai dan iyayensa masu kuɗi ne daga jami'an ne suke yawa wasu sai dan iyayensa masu kuɗi ne to yana wannan shaye-shayen tun yana primary sai kuma ya tafi jami'a secondary sai ya tafi jami'a amma in daga ga dan jami'a yana shaye-shaye to ka tabbata ya girma ne sosai sai wani ma a jami'ar yake haɗa da yaɗuwa da abokan da za su kuma wato akwai ɗabi'an nan za ka ga waɗansu kullun su ninka keɓe kansu
yawan keba kanka din nan zai dinga sa maka tunani wanda sabuwa wasu halin zaka nemi barkar dan sha ai shayi ba dole sai mutum ya dauki wuri ya abu akwai su kodin su bananin su tatulun ga dai sun nan ba za su abu nan ba kai ne zama zan an yi kowa ka dan jawo da zaka ne din nan wasan ba wato kaga ai ba dole sai ka sha ba zaka zaka iya sanin su ba abin da ba a sha har ka shiga nan yawan suna sha har bulla da makamantan su kuma ba wai dole su dalibai ba hatta a cikin ma'aikatan gwamnati waɗansu a ƴan kasuwa waɗansu suna da wannan ɗabi'an na waɗannan ɗan zuke-zuken zaka ji wani ya ce ai ba a raba matashi ɗan zuke-zuke wato ba abin amma ka sani cewa akwai santsi akwai santsi wani ba wai ɗabi'an shi bane kawai kila zaka ba wace ya ga wani suna yi maimakon ya tofa musu magana mai kyau ya ce wani ka daina abin da kake ba daidai bane a'a zai dinga tsinuwa yana cewa ɗan iska kawai ɗan kaza-kaza ɗan kaza-kaza to sai Allah ya jarabce shi da abin yawa sannan na daga cikin abin da yake haifarwa da ɗalibai irin wannan shan shaye-shayen rashin ɗaukar mataki a makaranta na magance inda suke sha yanzu kamar misali a cikin unguwa yaron da ya fara shaye-shaye ya fara ƙaurin suna tun akwai jami'in tsaro a cikin wannan unguwar ya san da wannan yaron yayin da ya fara ƙarfi DPO unguwar ya san shi sai ya zo ya wayi wannan al'ummar to haka a makaranta sawawan askandare ne ko a jami'a malaman sun san inda ake zuwa shaye-shaye sun san masu shaye-shaye don wani ɗalibin a biki zai zo maka gaskiya ne ka gane ai to daga wannan lokacin malamai idan ba su shiga taitayin su na su daƙile wannan abin din ba to sai zo zai bayi zuwa wata rana za a ce ɗalibai za su yi zanga-zanga ta lumana sai waɗannan masu shayansu sai su zarme sai su zama ba ta lumana ba ta ƙone-ƙone da dalalata kuma dukiyar al'umma kuma wato da kai magana akan shaye-shayen nan duka wato hanyar da za a magance shi ne ya kamata hukumomi su dinga ɗaukar matakan da ya dace duk waɗanda suke harkan wannan kawo kan shaye-shaye dai kowaye su ko da suna cikin jami'an gwamnati ne ko da a ce 'yan lelan gwamnati ne ko da a ce sun aikata wani abu a baya za a ji cewa ai sun aikata wani abin kirki ya kamata a hukunta su saboda kayan shaye-shaye nan shi ke haddasa duk wani bala'i da gani a ƙasar nan duk wani bala'i wani sassa ce wani shiga abin duk su ne kuma harkan shaye-shayen shi ke kai mutum ya fada cikin harkan ungiyoyin asiri wato cultism musamman ma a makarantunmu na yanzu don abin da ya fi katutuma kenan a makarantunmu musamman jami'a wannan abin da ka faɗa wato harkan asiri ke ungiyoyin asiri a jami'o'i abin ya fi abin ya fi wannan abin saboda haka shirinmu na gaba kai tsaye za mu tattauna ne a kan wato harkan ungiyoyin asiri illolin da suke kan harkan ungiyoyin asiri da kuma hanyar da za a magance su kuma masu sauraronmu kuma kuna da dama da za ku bayyana ra'ayinku akan cewa me ke sa ɗalibai su faɗa cikin harkan shaye-shaye.